jagwa ka san barayin garin nan abin da suka yi mun ina sai ku yan jaga da su bi su zaren waya sun sani kuwa ha me gida ka take ma sun buta kanka sun cire ma fasaka ba ka san me zamu yi ko sa ku san me za ku yi mun mu bi daya kama su dukkan su koma wanne ku samu tsare su me kyau duk mu kama su zamu ci uwar su saboda mu ga yaro karfi a sai jagwa sai ka bada Morris a baban ta yanzu abin da nake so da ku ba ku zama a garin nan lungu da sako ku nemo mun barayin garin nan gabaki daya ku kawo mun su an gama ne kun gane ba an gama jagwa kai zaka ja gaba mina ka san me na gani komai ba eh mina ina ga mana zan maka da shi tani ana kai mana shi kuma na ji magana ba dai suke mina ka san me ina ji wayan nan ka hama magana suke magana mu ne suke ina ji suna magana wai za su je su kama barayi me wannan ina ji wannan anya amma ina ga kawo kuma nan yana da kudi ba ji da ganin alamun rigan na sannan babban rigan na akwai har yanzu wata ina ganin ganin wannan kata rigan na sako kudi a ciki akwai Yeah.